Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau mun kawo muku wasu manyan kamfanoni ko in ce mu fara da wani babban kamfani a Najeriya wanda ake zuba hannun jari, wanda kamfanin gaskiya mutane da dama ba su lura da shi ba kuma ba sa zuba hannun jari sosai, musamman ƙananun wato stock marketers, musamman ƙananu, amma manya-manyan gaskiya suna zuba. Wannan kamfanin ba kowane kamfani bane illa wani kamfani da ake kira da wato NITFs. Wannan kamfani shine Nigerian Infrastructure Debt Funding, wato wani asusu ne na zuba hannun jari da aka kafa domin tara kuɗi daga masu zuba hannun jari a yi amfani da kuɗin wajen bayar da rance ga manyan ayyukan gine-gine more rayuwa a Najeriya. Ana sarrafa asusun ne ta kamfanin wani mai suna washi Chapel Hill Deham Management Limited. Wannan shine sunan kamfanin. A takaice wannan kamfanin suna bayar da rancen kuɗaɗe ne ga manyan kamfanonuwa domin yin aiki ga manyan ayyuka, wato kamar su wutar lantarki wato NEPA, da hanyoyin tashoshin jiragen ruwa da filayen jiragen sama, da kuma irin kamfanonuwan sadarwa kamar su MTN, Airtel da sauransu, duk wani telecoms towers da kuma corporate offices din nan duk suna bayar, to nan suke zuwa su bayar da rance. Idan an samu rancen nan da suke bayarwa shine kamar interest, to akwai interest a cikinsa. Da an bayar da interest, to shine za a zo wannan interest din shi za a raba waɗanda suka zo suka sa hannun jari a wannan kamfanin, tun da kuɗin su aka bayar da shi rance. To wannan kamfani gaskiya matuƙa yana da amfani, musamman ma ga gaskiya ƙananun wannan stock marketers, wato waɗanda suke siyan hannun jari, waɗanda suka fara. Dama ana so idan za ka fara siyan hannun jari ka fara da babban kamfani, kada ka je ka siya na ƙaramin kamfani, saboda dama ana samun matsala. Ta yaya yake aiki? Masu zuba hannun jari suna sayan unit na asusun ne, suna sayan kamar yadda kowa ya sani, duk wanda ya san kasu hannun jari ya san yadda take, unit ake siya, unit ne, to suna sayan unit na asusun. Shi kuma Nigerian Infrastructure Debt Funding yana amfani da kuɗin wajen ba da rance ga ayyukan more rayuwa, kamar yadda na gaya muku, su asibiti, su makaranta da sauransu, da kuma manyan titina. Han gwamnati suna ara kuɗin ruwa, interest wato da ake samu daga waɗannan rancen da aka bayar, to ana rarrabawa ne zuwa ga masu waɗanda suka zuba hannun jari lokaci-lokaci, galibi duk bayan watanni 3 suke yin wannan. Wasu manyan kamfanoni a Najeriya kamar su MTN, Dangote Cement Refinery da Airtel da ne, su sai a shekara ma da suna yin dividing ɗinsu sau ɗaya bane zuwa sau biyu. Su kuma wannan after 3 months, duk bayan wata 3 suke yin wannan dividing ɗin nasu, su bayar da hannun jari. Shin ana iya siyan wannan hannun jari? Yana da sauƙi ko kuma a'a? Yana da sauƙi gaskiya, yana da sauƙi matuƙa, ba sai ka je wani kamfani ba. Komai yanzu duniyar gaba ɗaya ta koma global, kana daga gida da wayar ka sai wannan hannun jari. Yana daga cikin asusun da aka yarje akan Nigerian Exchange Group, wato NGX, Nigerian Exchange Group, wato don haka ana iya siyan unit ɗinsa ta hannun stock broker ko wasu manhajoji da saka hannun jari, kamar dai wannan wanda muke ciki, wato da kamar wannan bambi din nan, to ta nan ma za ka iya zuwa siya. To kan cika ku da surutu, mu tafi kai tsaye domin mu ga wannan kamfanin yanzu nawa ne hannun jari a wannan kamfanin, duk unit ɗaya akan nawa yake, kuma unit ɗinsa yana iya tashi. Mu tafi kai tsaye mu ga duk unit ɗaya akan nawa yake. Ga ma'ana, bari mu yi clicking, bari mu shiga NG Stock. Mun zo NG Stock, wato NG Stock Nigerian Stock Market, wato Nigerian Stock Market. Bari mu yi searching na wannan kamfani, bari mu yi searching na wannan kamfani, kaga bari mu yi searching, sorry akwai ayyace. To ya yi fito a wani kashiyar tamu ga, ko Allah ya sa tashi, yau gwaga shi ya fito, Nigerian Infrastructure, gashi ya fito. Bari mu dan kofi screen din ya fitowa, shi yasa muke juya ta, muke rotating ɗinta. Gashi nan yanzu ku duba ku gani yadda price din yake. Gashi nan yana naira 124 kenan. Wannan gashi Nigerian Infrastructure Debt, wannan yana naira, sai ka sayi unit. In ka sayi, misali ka sa naira 1000, investing in 10,000, how many units can you buy it?
abin da zaka fara lissafi kenan. How many units can you buy? How many units can you buy? Za ka sayi unit ne da yawa da naira 10,000 nan, kuma duk after 3 months za a yi dividing, za a zo saboda su interest ne za su baka rance, ba kamar sauran kamfanoni ba wanda su juya suke samu riba, a su rance suke bayarwa kuma ake da musu da kuɗin su da interest. To interest ɗin ana zuwa ana raba ta da bayan wata 3, shine a taƙaice kamar yadda kuke gani. Kuma zai iya tashi kowane lokaci. Da financial ɗinsu nan gashi na an buɗe kasuwar ne a 129. Haya ɗinta dai shine 129. An rufe kasuwar ita a 129. Lowa ɗinta shine 129. A dalilin da ya sa su har yanzu gaskiya ne ɗinsu bai fiye tashi ba, hannun shares ɗinsu baya tashi sakamakon ƙananun stock marketers gaskiya har yanzu ba su lura da irin waɗannan kamfanonuwan ba, shi yasa har yanzu shares ɗinsu ba ta tashi yadda ya kamata. Manyan kamfanonuwa ne kawai suke da wannan lissafin, suke iya zuwa su sai wannan kayan. Bari mu je mu ga yayin kasuwar take wani shekara ɗaya da ta wuce. Compare market. Ya iya ba mu compare market ɗin. Dai yauwa. Mu je gashi nan. Bari mu ga da wani kamfani ce ya yi compare ɗin shi. Mu zo mu zaɓa. Gani ABC. African Foundation. Anyway dai kurin mu ga compare ɗin tunda ba shi ya kama ba. Abin da ya kamata mu sani dai kurin shi ne idan za ka siya kurin za ka zo already da mun tutorial dama yanda za ka buɗe account ɗinka. Don wannan ne karanka na farko, ko idan ba ka kalli wannan bidiyon ba to ka yi subscribe na wannan YouTube channel ɗin nan namu, sai ka je cikin YouTube namu channel namu za ka ga wannan bidiyon na tutorial na yanda tun daga farko yanda za ka buɗe account, yanda za ka je ka sa kuɗi da yanda ma za ka je ka sayi wannan shares ɗin taka, da yanda za ka dinga monitoring wannan shares ɗin naka, da kuma yanda za ka dinga accepting dividing ɗinka wato profit kenan. Wannan shi ne a taƙaice. Idan wannan ne karanka na farko na zuwa wannan YouTube channel ɗin kamun mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, ka mana like, ka mana comment, mana share domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora nan gaba. Assalamu.